Mun wayi gari cikin jami'ar Michigan wato State University inda muka sauka a Marriott Bomboy Hotel. Na fito kitchen din hotel din domin na hada abin da zan ci. Na gama kuma zan koma kofar ɗaki na domin na ɗauki kuɗi. Dan su a nan ATM machine a kofar ɗakin ka yake inda ba sai ka yi nisa ba. Lokacin dai gashi mun shigo inda nake hada irin su abin nan egg din nan da ake hada kwai da su madara da su wane ne da zaka zo ka har hada inda zaka zo ka zuba har su complex ma gashi nan idan kana bukata kala kala wanda zaka yi ka sa madara ma ni dai ga abin da nake sha'awa nan shi yasa nace bari in zo nan kuma wato to nan dai kin na gama hadawa na zo na wannan wuri ina sha ina kokari ka gane ina dan dube na dai ga lokaci da muke duba muga dai inda idan na gama kamar da na gaya muku kuma to zan nufin da zan je ɗauki kuɗi ne kuma a bakin kofar ɗaki na to ku zauna dai ku ci gaba da ban muku subscribing ku liking ku share kuma saboda samun sabbin shirye-shirye da su zo muku gare ku. Zan ɗauki kuɗi a ATM ta ziga shi. Sai ka cire tukuna shi sai na go to 200 sai ce enter sai ce yes. Ganin inda dala take faɗuwa, dala ta gama sauka. This is how many dollar. Kaga yau za mu je mu kashe ku kenan ba da Mun gama kintsawa inda muka hau mota muka shigo garin Detroit wato birnin mota wanda duniya take mashi lakabi da City of Cars. Wannan gari dai yana da ɗimbin tarihi domin nan ne garin Harrisburg wanda ya fara kera injin mota da jirgin sama. Sannan a wannan gari dai Motown record yake. Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own shine. Za ku ga mun saka rigar Morocco wato wani abokinmu ne kuma abokin karatun da muka zo da shi dan ƙasar Morocco ya yi waɗannan riguna domin mu yi masa kara kuma shi yasa ya saka sunayen kowa a bayan rigarsa. Yanzu dai mun ƙaraso hotel ɗin da muka sauka mai suna Nikon Hilton Hotel ni da abokanan karatu. Za ku ga welcome to Detroit. Yanzu muka shigo Detroit mun zo hotel din ga wajen shan kofi nan da shi ma mutum zai dan sha kuma this is our vibes. Yeah, Habib. How good is Habib? Sadiq. Yeah. This is my G. Welcome to Detroit. Yeah, welcome to Detroit. Thank you very much. Yeah. Yusuf. Haba Yusuf. Welcome. Thanks. Saboda haka yanzu kuma nan za mu fara ba. Nan ma za ci gaba ne. gaskiya. Yes. Wato maganar da zan yi nan shine wato na fita wani layi. Da na fita layin a cikin Detroit ne. A wajen hotel inda muka sauka kan layin office din Chevrolet da kuma GMC wato collection ne su na motocin. Gabaki ɗaya ina ganin sai da na yi minti mai sunan minti 4 ina zagaye sababbin motoci a laidarsu wanda a leda
suke kawai, amma fa mota iya mota sai da dinga bi kai, ana bi na ana ɗauka na da sauransu, ana ɗauka min motan na tafiya ina kallo ni kaina sai da na ce kai wannan motocin gabaki ɗaya ma kusan zan ce in za a faɗi kuɗinsu to ai sai dai a ce trillions. Na Najeriya a ce trillions za a ce kawai, saboda motocin nan gaskiya babu sauki a cikinsu. Kawai dai kai ka ce dai kawai lalle na yarda cewa nan shine abin da ake cewa garin mota, don a nan ake kera motocin nan, kamfanin nukan suke irin su Chevrolet, irin su GMC. Shi sa kuma wannan dogon building din da muka je shi kanshi wannan shine headquarter wata na ainihin GMC da kuma Chevrolet watan a baya. Saboda haka gaskiya wannan abin ko kuma ce wannan kewaya wanda na yi na gani gaskiya abin ya burge ni gaskiya sosai. Yau ba abin da za mu ce sai dai mu ce a Afirka gaskiya ba hawa mota ake yi ba irin kamar yadda nan suka ɗauki mota, saboda kuɗaɗensu ne na gaskiya ba za a iya siya ba. Saboda haka dai ku sha kallo, za ku ci gaba da kallon motocin.